Labarang asanung kalung ka pa. Mas kalung mo da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci barkan ku da warhaka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Bisawa. Mai karanto muku labaran duniyar kwallon kafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kamar yadda muka saba kawo muku sababbin labaran duniyar kwallon kafa, yau ma mun dauko muku wasu sababbin rahotanni. Amma kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Manuel Pellegrini shi ne kaɗai kocin da ba Bature ba da ya lashe gasar Premier. So, ya bayyana PSG a cikin ƙungiyoyi uku wato da za su iya ƙalubantar Bayern Munich ga lashe wato kofin zakarun duniya. Chelsea ta shirya ɗaukar Rashford a kyauta. Ancelotti kuwa ya kiyaye ce Benzema ba zai buga kara wadda Real Madrid za ta yi da Atletico Madrid ba. Shi kuwa Rafinha ya bayyana sunayen 'yan wasa biyu da ya fi shakuwa da su a Barcelona. Xavi ya yi daidai da tarihin wasanni 17 ba tare da an doke shi ba, wato wanda Zidane ya kafa a shekara ta 2016. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, dai a cikin labarin namu za ku ji dalilin da ya sa aka ɗage ƙwallon Barcelona jiya. Kafin mu karanto muku cikakken waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin wannan bidiyon namu, muna so idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar like, sannan a share ɗin wani bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ma su gani. Mun gode, ga dai cikakken rahotannin. Manuel Pellegrini shi ne kaɗai kocin da ba Bature ba da ya lashe gasar Premier. Ɗan ƙasar Chile ya lashe gasar tare da Manchester City a kakar wasa ta farko a Ingila, wato a shekara ta 2013 zuwa 2014. Duk dai a cikin rahotannin namu za ku ji cewa Matthew ya bayyana PSG a cikin ƙungiyoyi uku da za su iya ƙalubantar Bayern Munich gullashe wato Champions League. Shahararren ɗan wasan Bayern Munich wato Tozan Matthew ya yi imanin Paris Saint-Germain na cikin ƙungiyoyi uku da za su ƙalubanci wato Bavarian a wajen lashe gasar cin kofin zakarun Turai na shekara ta 2022 zuwa 2023. Matthew ya shirya Barcelona da Real Madrid a matsayin sauran ƙungiyoyin da Bayern Munich za ta wato fafata da su gullashe gasar zakarun Turai mafi daraja a kakar wasa ta bana. Koda kuwa tsohon ɗan wasan tsakiya na Jamus yana jin cewa babbar ƙungiyar Bundesliga na cikin waɗanda aka fi wato ganin sa su lashe gasar. Ya ce yayin wata hira da AZ kamar wato yadda Bavarian Football Work ta wato ruwaito, Bayern Munich na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi uku da ake zato, wato suna da manyan 'yan wasa amma yanzu kuma sun ga cewa abubuwa wato ba su tafiya yadda wato suke so ba, ko da a koyaushe suna da wato rinjaye. Matthew ya kira PSG a matsayin mai yiwuwar yin wato tuntuɓe ga Bayern Munich, wato ya ci gaba da cewa Barcelona ta zabi Hernandez tare da ɗaukar rabar Lewandowski, ita ma babbar barazana ce Blaugrana, wato musamman suna cikin rukuni ɗaya na gasar zakarun Turai da ta Bundesliga, inda ƙungiyoyin biyu za su fafata a mako mai zuwa. Matthew ya ce Barcelona kuma tana kan gaba a ƙarƙashin zabi da rabar Lewandowski a can ma. Ɗan wasan da ya wato buga wasanni 410 a Bavaria a tsawon shekaru, haka zalika ya kara da cewa Real Madrid wadda ta lashe gasar zakarun Turai a bara za ta iya kawo tuntuɓe. Bani da wasu a jerin wato sunaye
a waɗanda za su lashe a kakar wasan da ta gabata saboda ita tsammanin su gaji amma yanzu kun gani sun lashe kare dai a sha'afa ana ci gaba da sauraron labaran duniyar ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa a wannan tasha tamu ta Super TV 1 duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Chelsea ta shirya ɗaukar Rashford a kyauta Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wato a shirye take ta ɗauko ɗan wasan Manchester United Marcus Rashford idan kwantiraginsa ya ƙare a bazara mai zuwa inji Republika ɗan wasan na Ingila ya yi fama da koma baya a kwanan baya kuma ya ƙare a kakar wasan da ta gabata inda ya zura ƙwallaye hudu a raga kuma ya taimaka a wasanni 25 a gasar Premier League don haka akwai alamun wato tambaya game da wato makomarsa a club din bayan kocin Erik ten Hag ya mai gurbin rangrangin ko yaya Rashford wato ya fara taka rawar gani a kakar bana ya zura ƙwallaye uku kuma ya taimaka biyu a wasanni shida na gasar wato ciki har da wato muhimmiyar ƙwallo a wasan da suka doke Liverpool da ci 2-1 a Old Trafford rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Gerard David na tunanin ta yi masa wato samun kwantiragi idan ba haka ba to Chelsea da Atletico Madrid sun shirya tsaf domin ɗaukar shiri kyauta a bazara mai zuwa kwantiraginsa na yanzu zai ƙare ne a lokacin bazara na shekara ta 2023 amma idan ya taka leda sosai nan da 'yan watanni masu zuwa United na iya tunanin tsawaita wato zamansa a Old Trafford Rashford yana da shekaru 24 yana kan gaba sosai a rayuwarsa kuma zai zama kyakkyawan wato jari na dogon lokaci ga kowane club musamman Chelsea na iya baiwa Rashford sabon ƙalubale saboda wato buƙatunsu ta ɗan wasan gaba sun sayi Aubameyang daga Barcelona a matakin rufe kasuwar musanyen 'yan wasa ta baza duk da haka a shekaru 33 ga ɗan wasan Gabon shine mafitarsu na wato gajerun lokacin ga wato matsalolinsu Rashford dangane da haka zai iya zama wato sayi mai hikima musamman idan bai wato sabunta kwantiraginsa a Manchester United ba Carlos Ancelotti kuwa ya kiyaye ce wato Benzema ba zai buga kara wadda Real Madrid za ta yi da Atletico ba Karim Benzema zai iya dawowa wasan hamayyar Real Madrid da abokan hamayyar su Atletico Madrid mako guda wato a ranar Lahadi inji ko ce Carlos Ancelotti Bafaranshin mai shekaru 34 ya samu matsala a cinyarsa a lokacin da yake gudanar da wasan gasar zakarun Turai a Celtic ranar Talata kuma an canza shi ne bayan rabin sa'a a karawar da zakarun na wato Scotland Fahimtar farko ita ce ya ji rauni a gwiwarsa tare da rauni wato cementitious kuma haka ya shafi tsokar wato gudre calf a wato cinyarsa ta dama an saita a bar shi har zuwa wato jinyar wata guda sai dai a wani taron manema labarai gabanin wasan da Real Madrid za ta yi da wato Real Mallorca a gidanta Ancelotti ya ce Benzema zai iya dawowa kafin hutun wato kasashen duniya Faransa za ta kara da kasar wato Austria da kuma Denmark a wato a ƙarshen watan Satumba Ancelotti ya ce za mu ga ko Benzema zai iya buga wasan hamayya a ranar Lahadi idan ba haka ba zai tafi cikin wato tawagar Faransa ba ana sa ran kocin na Italiya zai yi amfani da Eden Hazard a wasan za su yi da wato Mallorca da kuma wato ziyartar tsakiyar mako na RB Leipzig a gasar zakarun Turai Hazard ya ci ƙwallo ɗaya daga cikin ƙwallaye uku da Real Madrid ta ci a Celtic ranar Talata Ancelotti ya ce ba mu da wanda zai mai gurbin Karim saboda shine dan wasan gabanmu
babu wanda zai mai gurbin sa a kasuwa, amma kuma wato iya mai gurbin sa daya ya dan wasa mai su wato nagarta daban-daban. Da yake magana game da raunin Benzema mai shekaru wato 66 ya ce abubuwa ne da ke iya faruwa ga ɗan wasan ƙwallon ƙafa a bara. Shi ma ya sami wato yar matsala wato a cikin Disamba, kuma ina tsammanin mun rufe wato makomarsa da kyau. Idan ba shi ba, ƙungiyar ta taka leader sosai da Celtic. Benzema ya taimaka wa Real Madrid ta lashe kofin La Liga da kuma zakarun Turai a bara, inda ya ci ƙwallaye 42, shi ne jagoran gasar a wannan wato karon bayan wato buɗe wasanni hudu. Idan Militao da Alvaro wato Orizola su ma za su wato buga wasanmu da Mallorca a yau Lahadi. Amma wato Tibius Courtois ya shirya tsaf. Ancelotti ya tabbatar da cewa mai tsaron raga na Belgium ya yi atisaye wato kamar yadda aka saba, bayan ya yi wato batun dabo kwanaki biyu da suka gabata. Jesus Baleju kuma ya dawo horon rukuni, kuma yana iya shiga cikin wato wasan. Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu. Kada dai a sha'afa a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa kodayaushe da zaran mun ɗaura. Idan kuma an yi subscribe, a danna alamar wato like, sannan a yi share wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su ba su gani. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.